نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marici na talata 4 ga watan safar a shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina wanda ya daidai da 29 ga watan 7 a shekara ta 2025 miladiya. In ba manta ba makon da ya shuɗe mun tike da ƙarshen suratul naba'i da haka yau za mu tashi farkon suratul nazi'ati. Suratul nazi'at sura ce makkiya, ita ce sura mai ɗauke da lamba ta 79 idan mai lissafi ya ɗauko na surorin alqur'ani mai girma daga sama. Malai ce wa hiya 46 aya, ayoyinta guda 46 ne. Wa mawdu'uha ar-ra'isi abinda surar take koyarwa az-zajru anil iqdami bil jara'ati ala takdhibi ayatillah. Tsawatarwa ga buran kekashewar zuciya da taurin kai wajen ƙaryata ayoyin Allah. Wastidrajillahi biman yaf'alu dhalik, da kuma irin yadda Allah yake talala mai kamar sake ga wanda yake aikata haka. Fa ya'khudhuhu bil quwwa, ta yadda a ƙarshe yakan damke shi danƙa mai tsanani allati la yutaqu at-takhallusu anha, wanda idan mutum Allah ya masa irin wannan kamu ba ta yadda zai iya kubcewa. Fatan mu Allah madaukakin sarki ya bamu ikon karanta ta daidai, ya bamu ikon bayanin ta daidai, ya bamu ikon yin aiki da abin da ta kunsa. Me Allah ya ce? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wan nazi'ati gharqa والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا. bayan bismillah ubangiji subhanahu wata'ala yace wan nazi'ati gharqa, Allah yana rantsuwa da masu fusga da ƙarfi. Malam yace aqsama Allahu bil mala'ikati, suwaye masu fusga da ƙarfi? Ubangiji yana rantsuwa ne da mala'iku allati tanzi'u arwahal kuffari, waɗanda suke fusgar rawukan kafirai min aqsa ajsamihim, daga mafi nisan jikinsu, tun daga kan babban ɗan yatsa za a rinka fusgar rai har a kawo shi zuwa ga makogwaro a lokacin fitarsa. To sannan kuma fusgar ba da wasa ba, ba da sassautawa ba, da tsanantawa. An gane ko? Da haka kenan kalmar nazi'at daga annaza'u ne. Naza'u shine fusgar rai. To su waye masu fusgar rai? Mala'iku ne. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Hatta idza jaa ahaduhumul maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Da haka mala'ikun da suke wannan aiki sune annazi'at. Sai dai anan ba sunan su aka faɗa ba, sifar su ce ta aiki. An gane ko? Masu fusga da ƙarfi, to kaga wannan sifa ce ta aiki. Amma su wa ke yi? Mala'ikan mutuwa da mataimakansa. To da haka Allah madaukakin sarki yana rantsuwa da su. Kalmar gharqan, mala yace ai taghriqu kama yaghriqu an-nazi'u fil qawsi, suna kaiwa matuƙa wajen fusga irin yadda mai ɗame kwari da baka yake kaiwa matuƙa wajen ɗamewa idan zai harba. Fa yablugu biha gayatul maddi, ta yadda yake kaiwa makura wajen taɓewa da kuma ja. Wa qala ibn mas'ud, abdullahi dan mas'ud yace inna malakal mauti, lalle mala'ikan mutuwa wa awanahu da mataimakansa wajen karɓar rai, yanzi'una ruhal kafiri, suna jan ran kafiri kama yunza'u as-sufudu ko kama yanza'u as-sufudu al-kathiru كما ينزأ السفود الكثير الشعبي من الصوف المبتلي، kamar yadda ake jan tsitaka an gane ko kuma matajin kai
domin kalmar as-sufud jam'i ne na as-safadu. As-safadu wata ƙaya ce wacce take da rassa, wasu malaman su ce a'a matajin kai wanda yake da haƙora daban-daban kuma masu yawa, wanda ake fusgar gashin buzu wajen tajewa da shi. Idan ana so a gyara jikin buzu to akan jiƙa shi, sai a samo mataji ko brush sai a rinka tajewa. To da haka mala'iku masu karɓar rai suna fusga da taza da ja na ran kafiri a lokacin fitarsa daga jikinsa, irin yadda masu taje buzu ko gashi na dabba suke taza babu ƙaƙƙautawa da ƙarfi domin su ga sun tsaftace ta. To da haka Ubangiji subhanahu wataala yana rantsewa da waɗannan mala'iku wanda suke wannan aiki. Malam yace kal gariqi fil ma'i, wanda wancan taza da wa'ancan masu tazar buzu suke yi suna yin ta ne da kaiwa matuƙa, kamar yadda ake sa hannu wajen a jawo wanda ya nutse daga cikin ruwa. To haka su ma mala'iku suke danna hannuwansu ko ababen da suke amfani da su wajen fusgar rai su kai su can ƙasa sannan su fusgo a yayin da suke ƙoƙarin fitar da ran kafiri daga jikinsa. To da haka Allah subhanahu wataala yana rantsewa da waɗannan mala'iku don ya nuna mana muhimmancin aikinsu. Allah yana rantsewa da duk abin da ya ga dama, to amma kamar yadda muka sha faɗa, duk abin da Allah madaukakin sarki ya yi rantsuwa da shi to yana so mu kasa idan basira wajen lura da wannan abu. Abin yana da matukar muhimmanci. Ko shakka babu, fitar rai daga jikin mai rai abu ne mai matukar muhimmanci, domin dukkanin wani mai rai wannan abin zai zo gare shi. Ko yau ko gobe ko anjima ko ba daɗe ko ba jima, watan wata rana wannan mala'iku za su zo maka. Da haka ya kamata ka shirya musu, ka san wannan abin da ake magana akai kai ma ya shafe ka. Da sannan Allah ya ce wan nashitati nashda, Allah yana rantsuwa da masu nishadi matukar nishadi. Malam yace wal mala'ikatu, su ma dai mala'iku ne, tanshidu nafsal mu'mini, su kuma waɗanda suke tazarran mu'mini suke fitar da shi daga jikinsa. Ai tahulluha hallan, suna warware ran daga jikin mai shi warwarewa. Rafiqan sassauqa fatuqbidahu, su karbe shi kama tanshudul iqalu ko kama tunshadul iqalu min yadil ba'iri, irin yadda ake warware da baibayi idan ya kama kafar rakumi. Duk mutumin da dabbarsa ta shiga cikin wani sarkakiya ko wata igiya ta daure mata kafa, idan yazo zai warware ya yake yi, a hankali yake yi. To da ka shiran mumini idan mala'iku suka zo karba, suna bi a hankali kamar mai warware igiyar da baibayi daga kafar dabba idan ta sarke ta ko idan ta daure ta, yakan bi a hankali. To haka su ma mala'iku suke yi dangane da sha'anin ran mumini. Malai ce wa inna ma khussan naz'u bi nafsil kafiri, an yi amfani da kalmar naz'u a wajen ran kafiri, wanda kalmar naz'u tana nufin fusga da ƙarfi. An gane ko? Daga nan ne aka samu at-tanazu, jayayya, ka ja'in ja, fa in tanaza'atum fi shay'in farudduhu ila Allah wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Haka daga annazu ne, daga nan aka samu at-tanazu, jayayya, wancan ya ja wancan ya ja. To da haka malai yace an kebance cire ran mumini da kalmar naz'u, wan nashdu bi nafsil mu'mini, kalmar nashdu kuma warwarewa a hankali, shi kuma aka yi amfani da shi a wajen ran mumini. Sai ce li anna bainahuma farqan, domin a tsakaninsu akwai bambanci. Mumini wanda ya bi Allah, kafiri wanda ya saba wa Allah. Mumini wanda ya aiki nagari, kafiri wanda ya mummunan aiki. To ya za a yi kuma su zama ɗaya? Afa naj'alul muslimina kal mujrimin ma lakum kayfa tahkumun. Mumini dan aljanna, kafiri dan wuta. To ya za a yi su zama ɗaya? La yastawi ashabun nari wa ashabul janna. Am hasiba alladhina ijtarahu as-sayyi'ati an naj'alahum kal ladhina amanu wa amilus salihati sawa'an mahayahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Mumini ba zai rayu kamar kafiri ba, kuma ba zai mutu kamar kafiri ba. Ayyuka sun bambanta su, aqida ta bambanta su, to da haka dole ne rayuwar ma ta zamo tana da bambanci a duniya da kuma a lahira, wajen karɓar rai da wajen kwanciyar kabari da sauransu. Mala yace fa naz'u, ita kalmar naz'u jazbun bi shiddatin, fusga da ƙarfi, wan nashdu, ita kuma kalmar nashdu jazbun bi rifqin, ja amma da tausasawa. An gane ko? Ubangiji ya sake cewa was-sabihati sabhan, kuma Allah yayi rantsuwa da as-sabihat, masu shawagi, sabahan shawagi.
nan ma malam yace al mala'ikatu mala'iku ake nufi tasbahu minas sama'i wanda suke sulmiyowa daga sararin sama bi amrihi ta'ala da umarnin Allah ai tanzilu suke saukowa mala'iku suna kai kawo suna kara kaina daga sama zuwa ƙasa da umarnin Allah minallahi dhil ma'ari ta'ruju al mala'ikatu wa ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana wama natanazzalu illa bi amri rabbik lahu ma bayna aydina wa ma khalfana wa ma bayna dhalik wa ma kana rabbuka nasiya haka Allah madaukin sarki anan yana rantsuwa da mala'iku su kuma waɗanda suke kaiwa suke sakkowa tsakanin sama da ƙasa wajen gudanar da al'amuran Allah fal mudabbirati amran fasabiqati sabaqan to sannan masu rige-rige matukar rige-rige malai ce ya'ani an-nufusa ko ya'ani nufusal mu'minina anan Allah yana nufin rawukan mu'minai tusabiqu ila al-khairati wat-ta'ati ko wanda suke rige-rige da juna wajen yin ayyukan alkhairai da kuma ayyuka na da'a an gane ko innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'una raghaban wa rahba wa kanu lana khashiyin to daka irin waɗannan rawuka waɗanda suke tserere ne yaɗi junan su wajen aikin alkhairi Allah yana rantsuwa da su fal mudabbirati amran da kuma masu gudanar da al'amura nan ma malai yace al mala'ikatu mala'iku ake nufi tudabbiru amrad dunya wanda suke gudanar da al'amura na duniya ai tanzilu bi tadbirihi abin nufi suna saukowa da yadda za a gudanar da al'amuran bisa ga umarnin ubangiji fal adafu dan haka an yi adafi bil wawi anan fil ulayaini cikin jumloli guda biyu jumlolin farko wan naziati gharqa sai aka ce wan nashidati nashda aka yi adafi da wawun ko wan nashidati nashda was-sabihati sabaha kaga an yi adafi da wawun cikin jumloli guda biyu amma biyun da suka sake biyo baya kuma su kuma sai aka yi adafi da fa an gane ko fal mudabbirati fasabiqati sabqa fal mudabbirati amra su kuma sai aka yi adafi da fa'u to shine malam yake cewa a jumloli biyun farko an yi adafi da wawu amma a jumloli biyu da suka biyo baya su kuma an yi adafi da fa'u shine yace fal adafu bil wawi fil ulayni yadullu ala al ishtiraki fil jinsi abinda wannan yake nunawa adafi da aka yi da wawun cikin jumloli biyun farko ya nuna duk masu jumlolin abu guda ne jinsi ɗaya ne duk da mala'iku ake annazi'at mala'iku ne an gane ko annashidat mala'iku ne an gane ko as-sabihat mala'iku ne to da haka kaga shi yasa aka yi adafi da wawun a bisa ga wannan kauli na malamai to amma fasabiqat sai aka canja a madadin adafi da wawun sai aka kawo fa da haka fasabiqatu fal mudabbiratu yace wannan shi ma jinsi ne daban kenan ya nuna bisa ga wannan ra'ayi na tafsiri sabiqatu da mudabbiratu ba su bane sabihatu ba su bane nashidatu ba su bane nazi'atu shi yasa a can za ku ga malam ya ce mala'iku amma anan kuma sai yake cewa a'a wasu abubuwan ne ba mala'iku ba kamar sabiqat yace rawuka ne na mu'minai da suke rige-rige wajen ayyukan alkhairi to shine malai yake cewa fil jinsi ay al mala'ika ana nufin mala'iku bil fa'i fi thalithati war rabi'a ala taghyiri ko ala taghayyuri amma a jumla ta uku da jumla ta hudu sai aka yi adafi da fa'un shi ma dan ya nuna sauyi ay nufusul mu'minina ana nufin rawukan mu'minai to sannan wal mala'ika da kuma mala'iku shine malai yace wa jawabu hadhihi al aqsam duk waɗannan kalmomi guda hudu da aka yi amfani da su a farkon wannan sura rantsuwa ce da haka farkon wawun din wan nazi'ati wawul qasmi ce ai uqsimu bin nazi'at an gane ko to da haka kenan an nazi'at al muqsamu bihi ne to haka nan an nashidat al muqsamu bihi ne as-sabihat as-sabiqat al mudabbirat duk al muqsamu bihi ne wal muqsimu huwa Allah azza wa jalla to ina jawabul qasmi ina al muqsamu alaihi ina jawabin qasamin sannan kuma akan me ake rantsuwar wannan shine abu guda biyu da ya rage mana kafin jumlatul qasmi ta cika domin duk inda aka samu rantsuwa sai an samu wanda ya rantsuwar sai an samu abin da aka yi rantsuwar da shi sai an samu abin da aka yi rantsuwar dan shi
an gane ko wannan shi ake kira da jawabul qasmi to shine malam yace wa jawabu hadhihi al-aqsam amsar waɗannan rantsarantse da akai sai dai ka kaddara amma babu shi a Qur'ani an shafe anan dai babu an gane ko amma zaka iya samu a cikin waɗansu ayoyin kamar faɗin Allah za'amal ladhina kafaru allan yub'athu qul bala wa rabbi yace latub'athunna shine jawabul qasmi thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a qul bala wa rabbi lata'tiyannakum shine jawabul qasmi alimul ghaibi daka anan malai yace kaddara shi za a yi yadda takadirin zai kasance latub'athunna wa tuhasabunna lallai za a tashe ku kuma lallai za a yi muku hisabi ayyuhal kafiru lallai kafiri ka san da wannan da haka wa huwa amilu fi wannan shine amili na cikin kalmar fi an gane ko wanda ta gabata cikin fadin Allah madaukakin sarki fal mudabbirati amran yawma tarjufu rajifa tatabuha radifa qulubun yawma idhin wajifa ma'ana fal mudabbirati amra fi din nan jawabul qasmin yana da alaka da ita da haka amilinsa shine ay al-kafiru latub'athunna wa tuhasabunna ko latub'athanna wa tuhasabanna ayyuhal kafiru to sannan sai zarf yawma tarjufu rajifa wanda bayanin sa zai biyo baya kafin mu kai ga fassara ayoyin da za su zo gaba wannan ɗaya ne daga cikin fuskoki na tafsiri guda uku da malamai suka yi akwai waɗansu tafsiran bayan wannan wanda malam ya kawo الإمام ابن كثير يكي تشوا قال ابن مسعود وابن عباس ومسروق وسعيد بن جبير وأبو صالح وأبو الضحى والسدي يتي النازئات الملائكة يأنون حين تنزئ أرواح بني آدم abin da ake nufi da nazi'at mala'iku ake nufi to kaga wannan tafsirin da ibn mas'ud yayi anan wanda imam ibn kathir ya hakaito yayi daidai da wanda malam ya faɗa anan cewa nazi'at mala'iku ake nufi to sannan sai ya sake cewa wan nashitat su kuma nashitat qala ibn abbas ya ce man ta'khudhu ruhahu bi suhulatin wa ka'annama hallathu min nashatin shi ma ana nufin mala'ikun da suke karɓar rai amma ran mumini cikin sauki wanda saukin kamar warware da baibayi to sannan sai sake cewa wa amma qauluhu ta'ala was-sabihati sabhan faqala ibn mas'ud hiya al-mala'ika sabihati sabha ibn mas'ud yace nan ma mala'iku ake nufi kaga nan ma an samu tawafuki to sannan sai ce wa ruya an aliyin wa mujahidin wa sa'id ibn jubair wa abi salih mislu dhalika an rawaici irin wannan magana ta fassara as-sabihat da mala'iku daga sayyidina ali da mujahid da sa'id dan jubairu da abu salih kamar yadda aka rawaito daga ibn mas'ud yace wa qawluhu ta'ala fas-sabiqati sabaqan amma fadin Allah madaukakin sarki da yace sabiqati sabaqan sai yace ruya an aliyin wa masruqin wa mujahidin wa abi salih wal hasani al-basri ya'ni al-mala'ika to kaga anan akwai bambanci da tafsirin da malam yayi domin shi ya ce as-sabiqat ana nufin rawukan mumine wanda suke rigirgen ayyukan alkhairi ko to amma anan har ila yau sabiqat ana nufin mala'iku waɗanda suke rige-rige wajen bin umarnin Allah subhanahu wata'ala to sannan sai ce wa qawluhu ta'ala fal mudabbirati amran qala aliyun wa mujahidun wa ata'un wa abu salih wal hasan wa qatada wa rabi ibn anas was-suddi hiyal mala'ikatu mudabbirat sune mala'iku kamar yadda aka rawaito daga waɗannan magabata kama daga kan sahabbai zuwa tabi'ai to kaga nan ma an samu daidaito tsakanin tafsirin da ibnu kasir ya kawo da kuma wanda malam ya kawo anan cikin raddul azhar shi ma yace mudabbirat mala'iku ake nufi sai yace zadal hasanul basri yayi ƙari wajen fito da bayani yace tudabbirul amra minas sama'i ila al-ardi ya'ani bi amri rabbiha mala'iku ake nufi wadanda suke gudanar da al'amura daga sama zuwa ƙasa da umarnin Allah subhanahu wataala to akwai tafsiri na uku al-imam ibn ashur a cikin at-tahrir wa at-tanwir yace waɗannan ayoyin duk da muka karanta akwai wani kauli na uku dake nuna ba ma mala'iku ake nufi ba duka yace wa yahtamilu an takuna an-nazi'atu
jama'atir rumati bisihami fil ghazwi zai iya yiwa kalmar nazi'atu ana nufin taron maharba a wajen yaki domin lugar larabci tana hukunta haka yace yuqalu domin a larabci ana cewa naza'a fil qausi ya taɓe baka idza maddaha idan ya jata inda wada'is sahmi fiha wajen sanya mata kibiya sai ce wa ruya hadha an ikrima wa aba wannan ruwayar ta zo daga ikrima daga kuma ata ibn abi rabah da haka kenan su a tafsirin su nazi'at ba mala'iku bane ba a'a sadaukai na sahabbai waɗanda suka taya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yaki to sannan sai sake cewa wal gharqu ita kalmar gharqu da aka ce nazi'ati garqa yace al igraqu ana nufin nitsa abu ai istifa'u maddil qausi bi idraqis sahmi fiha fayakunu qasman بالرماة من المسلمين الغزاة لشرفهم بأن غزوهم لتأييد دين الله yace kalmar garku din anan kaga in mun fassara da mala'iku mukan ce garku jan rai da karfi ko sai ce to anan ba jan rai da karfi ake nufi ba ana nufin jan kibiya da karfi yace domin kalmar garku tana nufin istifa'i maddil qausi kaiwa makura wajen jan kibiya bi igraqis sami ta hanyar jan kibiya kwari da baka wajen sanya kibiya a ciki sai ce fa yakunu qasman idan mun fassara da haka kenan nan rantsuwa ce Allah yake yi birrumati da maharba minal muslimina na musulmai alguzati masu yaki saboda me Allah ya rantse da su li sharafihim saboda daukakar su bi anna ghazwahum domin yakin da suke yi li ta'yidi dinillahi na karfafa addinin Allah ne an gane ko sai ce walam takul lil muslimina kuma wannan lokaci da aka yi rantsuwa da cewa za a samu gwaraza sadaukai mayaka lokacin babu su amma kamar albishin ne Allah yake wa annabi gaba al'umar ka za a samu mayaka a ciki za a samu jarumai za a samu sadaukai waɗanda za su yi yaƙi don taimakon wannan addini da sannan wannan shiqat yace yajuzu an takuna al-mawsufat bin nashab zai iya yiwa abinda ake sifantawa anan da nishadi da aka ce nashidat masu nishadi yace wa huwa quwwatul indilaqi lil amali shine karfi da karsashi na zabura dan yin wani aiki kasairi sari'i kamar tafiya cikin gaggawa sai ce wayantaliqun nishatu ala wayantaliqun nashatu ala sayri thawri to sannan akan yi idlaqin kalmar annashab bisa ga tafiya ta bijimin sa alwahashi na daji wa sayril ba'iri da kuma tafiya ta raƙumi to can zai zama wa yutlaqu kenan ba wa yantaliqu ba wa yutlaqu sai ce wa sayril ba'iri da tafiyar raqumi liku wata zalika saboda karfin haka to kaga kenan a wannan tafsiri na biyu kalmar nashidat anan ba mala'iku ake nufi masu karɓar ran mumini da nishadi ba a'a suka ce a lugar larabci akan ce nishadi ana nufin tafiya cikin gaggawa daga nan ne Bahaushe ma ya arau idan kana yin abu cikin kazar-kazar sai a ce yana yi cikin nishadi an gane ko yace to abin da ake nufi anan ana nufin su wa'ancan maharba Allah yayi rantsuwa da su nan kuma yana rantsuwa da ababan hawa waɗanda ake hawa don yin jihadi kamar raƙuma dawakai da sauransu da haka malamai suka ce ayar kenan tayi kama da faɗin Allah wal adiyati dabaha fal muriyati qadha fal mughirati subha fa asarna bihi naqa ubangiji ya rantse da adiyat waɗanda suke sukuwa akan dawakai sai Allah ya rantse da su masu sukuwar da kuma dawakan da ake sukuwa akan su din dan yin jihadi shine yace wal adiyati dabhan waɗanda idan suna yin wannan sukuwar zaka ji suna numfarfashi domin ad-dabhu suka ce shine numfashin doki idan yana gudu ko numfashin raƙumi idan ana sukuwa akan sa da haka anan ma sai Allah ya yi rantsuwa da nashitat yana nufin ko dai doki ko raƙumi wanda yake nishadi yake sukuwa ko ake sukuwa a kansa a lokacin da za a je a yi jihadi domin wannan yana yiwa a lugar larabci ana faɗar haka an gane ko to sannan sai ce kalmar nashdan da Allah ya ce nashdan masdari ne jaa ala masdari fa'ala almutaaddi min babi nasara fata'ayyana annashidat fa'ilatin nashdi fa huwa mu'taddin dan haka ya zama fi'ili ne mu'taddi masu nishadi matukar nishadi to sannan sai yake cewa wa an ibn Abbas riwaya ta zo daga Abdullahi dan Abbas annashidat almalaika nashidat ana nufin malaika
sannan kuma yace was-sabihat, kalmar sabihat sifatun min as-sabahi, sifa ce daga kalmar as-sabahu. Wa aslu as-sabahi, asalin kalmar sabahu al-aumu shine ninkaya, wa huwa tanaqqulul jismi ala wajhi al-ma'i, shine jujjuyawar gangar jikin mutum a cikin ruwa mubasharatan nan take. Wa huwa huna musta'arun li sur'ati al-intiqali, sai dai ibn ashur yace anan ba ninkaya ta cikin ruwa ake nufi ba, ana nufin gaggawa wajen kai kawo. Da kasuwa ake nufi masu gaggawa wajen kai kawo, yace fa yajuzu ayyakuna al-muradu al-mala'ika, zai iya yiwa ana nufin mala'iku kenan, as-sa'irina, masu kai kawo fi ajwa'i sama'i wa afaqil ardi, a sararin sama da kuma ƙasa. To haka dai yayi ta faɗar waɗannan maganganu na malamai, wanda dukkanin mafi yawan abin da suka faɗa suka ce kalmar tana rantsar da Allah yana rantsuwa ne da masu yaƙi wajen taimakon addinin Allah. To a ƙarshe idan muka tafi akan haka, abu guda biyu ya kamata mu lura da shi bisa ga wannan tafsiri na uku, cewa nazi'at ana nufin mayaka, an gane ko? Sabihat ana nufin dawakan da ake yakin akan su, an gane ko? To idan muka tafi akan wannan tafsiri na uku, na farko mu lura da cewa suratul nazi'at makkiya ce, wanda ambatan jihadi bai zo ba a cikin surori ɗan Makka, sai a surorin ina? Madina. Sai malamai suka ce idan an ɗauki wannan tafsiri na uku, gashi suran makkiya ce, kenan Allah yana gaya wa annabi ne bisa ga albishir na cewa a Madina za su yi ƙarfin da za su yi jihadi, tun lokacin hakan bai faru ba. Kamar yadda suratul adiyati ita ma, wacce ta yi magana ne akan yaƙi ko mayaka da abin da za a hau a yaƙin, amma kuma sura ce makkiya. Malamai suka ce bi itibari ma sayakunu, dan abin da zai faru ne a nan gaba. To kuma wannan ya zama alamun min a'lamin nubuwa, dalilun min dalailin nubuwa, ma'ana alama ce daga cikin alamomin annabtar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun kafin abu ya faru Allah ya gaya masa zai faru, kuma abin ya zo ya faru. Domin malamai suka ce wannan a Makka ne, tun ba a je Madina ba, kamar sharar fage ne na abin da zai faru in an je Madina, na yakin Badar, yakin Uhud da yakin Ahzab da sauran yakoko. Da haka Allah subhanahu wataala anan yana gaya wa annabi ne kamar a fakaice ta hanyar alkunya, cewa mutanenka da ake raunata su a Makka, ake zalunta su a Makka, za su zo su yi ƙarfin da za su rama wannan cutarwa da ake yi musu. Kuma hakan ya faru kamar yadda Allah subhanahu wataala ya yi albishir. Shi yasa a ƙarshe Ibn Ashur bayan duk ya gama kawo waɗannan fuskoki na tafsiri, sai yake cewa wahiya min dalaili nubuwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wannan fuska ta tafsiri idan an fassara da ita, za ta zamo alama daga cikin alamomin da suke daɗa tabbatar da gaskatar annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace idh kanat hadhihi tahdidat, domin waɗannan abubuwa na sharar fagen yaƙi da tsoratarwa, sarihuha wa ta'riduha, da wanda aka yi alkunya da wanda aka fito ƙarara aka faɗa, fi muddati maqamatin nabi sallallahu alaihi wasallam bi Makka, a matsayin lokacin annabi yana Makka, wal muslimuna da musulmai fi da'afin, suna cikin halin rauni. Fa hasala min hadha al-qasm, dan haka sakamakon wannan rantsa da Allah yayi da alƙawarurka da yayi, sai abin da ya faru yazo ya faru, bi azabin fid dunya, ta hanyar azabtar da kafirai da Allah subhanahu wataala yayi tun anan duniya a hannun annabi da kuma sahabbansa ta hanyar jihadi. An gane ko? Inna ma yuridu Allahu li yu'adhibahum biha fid dunya, dan man Allah yana nufi da jihadi ne ya azabtar da kafirai tun daga nan duniya. Walahum fil akhirati azabun nari, kuma in sun je lahira su tada azabar wuta. To da haka dai waɗannan rantsarantse Ubangiji subhanahu wataala yayi su dan ya tabbatar da batun tashin alkiyama, wanda wannan yana daga cikin mafi girman saƙonnin da surorin Makka suke tabbatarwa, kafa aqidar musulunci da kuma yakar dukkanin wata aqida gurbatacciya. Da haka shine yasa a can malam yace jawabul qasmi din an shafe takadirin salatu ba sunna wa tuhasabunna, za a tashe ku kuma lalle za a yi muku hisabi, ko da kuna da faru. Shine Allah yace yawma tarjufur rajifa, yawma tarjufur rajifa tatba'uha ar-radifa qulubun yawma idhin wajifa absaruha khashi'a. Allah yace yawma tarjufur rajifa, ranar da mai girgizawa za ta girgiza. Kalmar ar-rajifa daga ar-rajfatu ne, ar-rajfatu hiya al-harakatu shadida, an gane ko? To da ka ranar da mai girgizawa girgiza mai tsanani za ta girgiza,
a wannan ranan ne za a tashi mutane kuma a yi musu hisabi shine mala yace an-nafqatul ula abinda ake nufi da rajifa ana nufin busa ta farko biha yurjafu kullu shay'in wanda da ita ne za a girgiza dukkan wani abu da ka sani a duniya ai yatazalzalu komai zai girgiza fa usifat bima yahdufu minha da aka sai aka sifanta ranar da abin da zai faru a cikin ta ba ita ranar ce za ta girgiza ba amma girgizar za ta faru ne a cikin ranar amma sai aka kira ranar da rana mai girgiza ana nufin ranar da girgizar za ta faru a cikin ta shine Allah ya ce iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha a wata ayar yace iza rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu batha fa kanat haba'an munbatha yawma tarjufu al ardu wal jibalu wa kanat al jibalu kasiban mahila da haka wannan ita ce busa ta farko busar da idan an yi ta dukkanin halittu za su mutu daga baya kuma a sake yin wata sannan halittu su sake tashi ibn kasir yace qala ibn abbas abdullahi dan abbas yace huma su waɗannan busa da za a yi da girgiza annafkhatani busa ne guda biyu al'ula wa thaniya ta farko da ta biyu to da haka yanzu anan ta farkon Allah yake faɗa yawma tarjufur rajifa ranar da girgiza za ta girgiza ma'ana za a yi busa ta farko sai kuma a samu girgizar ƙasa tatba'u harradifa me biyewa za ta biyo mata shine an-nafkhatu thaniya busa ta biyo kalmar radifa daga at-taraduf ne at-taraduf shine wani abu ya bima wani abu haka ar-radifatu ana nufin me biyewa ta biyo shine mala yace wa bainahuma tsakanin busa ta farkon da ta biyin da za ta biye mata 40 sana tazarar shekara 40 ce kuma shekaru irin namu na nan duniya shekara mai wata 12 wata mai kwana 30 ko 29 wuni mai awa 24 bala yace wal jumlatu jumla yawma tarjufu ar-rajifa tatba'uha ar-radifa halun hali ne min ar-rajifati na daga ar-rajifa abin nufi tarjufu ar-rajifa tatba'uha ar-radifa yawma tarjufu me girgizar za ta girgiza me biye mata za ta biyo a ranar girgiza da haka mala yace fal yawmu da haka kalmar yawmu wasi'un ya yalwata lin nafkhataini ga busa guda biyu mana za a yi busa ta farko a yaumu ta biyun ma a yaumu mana kenan duk a rana za a yi ba da daddare ba domin lafazin yawm ana itlaqin sa ana nufin wuni kishiyarsa shine me laila dare shine in za su hada sai su ce yaumun wa laila to ya nuna busa ta farko a wuni za a yi ta ta biyun ma a wuni za a yi ta ba da daddare ba to amma ba ana nufin duk a wuni ɗaya za a yi su ba a'a amma dai kowace da rana za ta faru tazarar wunin farko zuwa a zo wuni na biyu shekara 40 ce an gane ko mala yace fasaha zarfiyatul ba'th aqiba as-saniyati da haka zarfiya ta inganta bayan an yi busa ta biyu zarfiya ta tashin alkiyama ma'ana bayan an yi busa ta biyu kawai abin da zai biyo baya shine mutane su tashi kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin suratul zumari ko ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون ذاك الله مدوكين سركي يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة ابن كثير يتي وهكذا قال مجاهد والحسن وقتادة والضحاك وغير واحد وأن يتي فسر دا مجاهد دان جبر دا حسن البصري دا قتادة دا ضحاك سكي كما يد عبد الله دان أباز يي sannan yace yawma tarjufu rajifa yace faka qaulihi jallat azmatuhu da yace yawma tarjufu rajifa kamar fadin Allah madaukin sarki ne da yace yawma tarjufu al-ardu wal jibal wa kanat al-jibalu kasiban mahida da haka yace warad wa hiya wa thaniya wa hiya radifa ita kuma busa ta biyu wacce ita ce ar-radifa yace ita kuma kamar fadin Allah ne wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida fa yawma idhin waqa'atil waqi'a Bangiji ya ce qulubun yawma idhin wajifa zukata a wannan rana zaka gansu a cikin tsoro da firgici an gane ko ranar tashin alkiyama zaka ga mutane cikin firgici da tsoro cikin tashin hankali shine wa qala al insanu malaha zaka ga mutum yana firgici yana tsoro yana wai me yake faruwa ne
sai Allah ya ce yawma idhin tuhaddithu akhbaraha, a wannan rana ƙasa za ta bada duk labarin abin da ya faru a kanta, domin Allah madaukin sarki zai kafa shaida da ita wajen bayar da shaida akan ayyukan bayi. Wannan shine ma'anar wujuhun yawma idhin wajifa, zukata a wannan rana suna cikin tsoro. Qala ibn Abbas ya'ni khaifa, ibn Abbas yace abinda ake nufi suna tsorace. Wa kaza qala Mujahid, haka nan Mujahid ma ya faɗa, kalmar wajifa daidai yake da kalmar khashi'a, kamar faɗin Allah madaukakin sarki ne khashi'atan absaruhum tarhaquhum billah wa qad kanu yud'auna ila as-sujudi wa hum salimun. Zaka ga idan dinan mutane khashi'atan suna cikin tsoro, an gane ha, ko tarhaquha zilla, kaskanci yana fuskantar su. Waɗansu malamai suka ce duk da an ce absaruha khashi'a, amma ana nufin absarul kuffar. Qulubun yawma idhin wajifa ana nufin qulubul kuffar, zukatan kafirai, zukatan waɗanda ba su yi imani da Allah ba. Waɗannan su ne suke cikin firgici da tashin hankali. Waɗansu malaman suka ce dukkanin zukata za su shiga cikin tsoro, dukkanin zukata za su shiga cikin firgici, amma zukatan kafirai sun fi. An gane ko? Zukatan waɗanda ba su yi imani ba sai sun fi tsorata, sai sun fi firgita, sai sun fi shiga tashin hankali. Shi yasa Allah ya ce wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa. Mala yace zalilatun li hawli ma tara, idan duna suna cikin tsoro kuma sun yi ƙasa-ƙasa saboda firgicin abin da suke gani. Yana daga cikin ɗabi'ar ɗan adam in yana tsorace, to zaka ga yana ƙasa da fuskarsa baya ɗagawa. To da haka zukatan kafirai a tsorace, sannan idan dinan su ma suna nuna alamar tsoro saboda yin ƙasa-ƙasa da suke yi. Sai Allah ya ce mu يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي ذكرة واحدة فإذا هم بالساهرة. Allah ya ce yaquluna, zaka ji suna cewa a inna lamarduduna fil hafira, yanzu mu za a maida mu ne cikin ƙasa. Mala ya ce ai arbabul qulubi wal absar, su ma'abuta wa'yancan zukata da wa'yancan idanduna, kafirai kenan. Zaka ji suna faɗa saboda firgici da tashin hankali. Waɗansu malaman suka ce suna faɗar haka ne don izgili a nan duniya, don musun tashin alƙiyama. Suna faɗar hakan ne istiba'adan, suna ganin kamar abin ba zai yi ba. Wa qalu a idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Istiba'adan, suna ganin ba zai yi ba. Da haka zaka ji suna cewa wai yanzu abinda Muhammadu yake faɗa mai yiwuwa ne, a inna lamarduduna fil hafira, za a maida mu ta inda muka zo. Ma'ana bayan mutu mun riɓe mun rididdige kuma za a sake maido da mu sabuwar halitta, shine ma'anar a inna lamarduduna fil hafira. Kalmar hafira a larabci ana nufin hanyar da mutum ya bi ya zo ya bi ya komo ta ita, domin suka ce kalmar hafira daga alhafaru ne. Hafaru shine tono. To a al'ada ta mai tafiya, idan yana tafiya yakan tona ƙasa har wajen kaga yayi alama. An gane ko? Wannan shi ake kira da al'asar, gurbi na tafiya, hanyar sawun mai tafiya. Wannan a larabci sukan ce da ita hafira. Wasu suka ce asali daga alhafaru ne. Alhafaru shine tono, amma asali daga kofatan dabba, domin kofatan dabba idan yana tafiya yana tona ƙasa, yana yin shati. Da haka dai suna cewa a inna lamarduduna fil hafira, yanzu idan muka mutu za a sake dawo da mu zuwa ga wannan rayuwa, za a sake dawo da mu kamar yadda muka kasance. Malai yace suna faɗar haka istihza'an wa inkaran lil ba'th, suna masu izgili, suna masu musun tashin alkiyama. A inna bi tahqiqil hamzatayn, an karanta a inna da tabbatar da alhamza guda biyu, mai fataha da mai kasra. A inna
wa quri'a a wata qira'ar an karanta bi tashili thaniya ayinna da yi wa tabiyin tashili wa idkhali alifin bainahuma ayinna da shigar da alifi da kuma rashin shigar da alifi alal wajhaini bisa ga fiska guda biyu fil mawdi'aini a wajaje guda biyu nabiyin zai zo a gaba a idza kunna idhaman nakhira aiza to haka nan ma a inna ayinna ko ayinna da an karanta to shine malai yake cewa lamar duduna fil hafira ay an nuraddu ba'da al-maut ila al-haya abin nufi yanzu za a dawo da mu zuwa ga kaidin rayuwa bayan mutuwa wal hafiratu kalma hafira ismun li awwalil amri suna ne na farkon al'amari wa minhu raja'a wanda daga shi abu yake da sake komowa kamar yadda yake wa minhu daga nan ne laraba suke cewa raja'a fulanun fi hafirati wane ya dawo kamar yadda yake ma'ana idza raja'a min haisu ja'a in ya dawo ta inda ya zo to da haka kafirai suna faɗar wannan a inna lamarduduna fil hafira shin za a sake dawo da mu ta inda muka bi muka zo ma'ana bayan mun mutu za a sake tayar da mu ibnu kasir yace ya'ani mushriki quraishin waɗanda suke faɗar wannan kalma sune mushrikan quraishawa wa man kala bi qawlihim da wanda suka faɗa da irin faɗar su fi inkaril ma'adi wajen musun tashin alkiyama da dawo da bayi yastab'iduna wuqu'al ba'si suna ganin ba zai yi ba a ce ai tashin alkiyama ba'da al-masiri bayan mutane sun tafi ila al-hafirati zuwa ga kaburburan su ma'ana bayan an mutu ba zai yi ba a dawo qala hu mujahid wannan magana imamu mujahid ya faɗa wa ba'da tamazzuqi ajsadihim suna ganin bayan gangar jikin su ta kyakkece ta ribe wa tafattuti idamihim kasusuwan su sun riddige wa nukhuriha sun murmushe sun zama ƙasa suna ganin ba zai taɓa yiwa ba Allah madaukakin sarki ya dawo da su ma'ana daidai da faɗin Allah madaukakin sarki yace da ya faɗa a cikin suratu yasin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-idama wa hiya ramim kafiri yakan buga wa Allah misali dan inkari saboda ya manta da asalinsa qala yakan ce man yuhyi al-idama waye zai dawo da kasusuwa wa hiya ramim in suka riddige ma'ana kamar yana cewa ne ba wanda zai iya haka ba wanda ya isa shine Allah madaukakin sarki yace qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim inma amruhu idha arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun da haka ubangiji subhanahu wataala yana tabbatar da cewa wannan abin da su kafirai suke ganin ba zai yi ba lalle mai yiwa ne shine mutuwa da tashi da kuma komowa kamar yadda dan adam ya kasance kamar yadda Allah ya alƙawari kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin ai za kunna idhaman nakhira shin yanzu idan muka kasance kasusuwa muka rididdige a cikin ƙasa duk da hakan za a iya dawo da mu ma'ana wannan kalmar sun sake faɗarta ne dan daɗa ƙarfafar aqidar su ta istibadil ba'th suna ganin ba zai yiwu ba daga cikin dalilan su bayan mun zama kashi bayan mun rididdige bayan kaza an gane ko to hakan ne bayan duk hakan ta faru kuma hakan zai kasance abu mai sauki a wajen Allah ne ya dawo da ku malai ce wa fi qira'atin a wata qira'ar an karanta a idza kunna idhaman nakhira a wata qira'an nakhira daga an-nukhuru ne bi ma'ana al-baliyu ko al-bila ko al-bilyatu da haka malai ce baliya mutafattita ainuhu ya suna nufin bayan mun zama kashi tsofan kashi sannan kuma wanda idan kashi ya tsufa yakan zamo kamar hogen ƙasa in ka taba shi sai ya murmushe wani lokaci baka taba shi ba ma da kansa zai murmushe yanzu da yawan kaburbura inda zaka je ka tona su zaka tarar sai ƙasa kashin ya tsufa bayan ribewa yanzu ya zama ƙasa kuma ya murmushe da kansa ma ya bi ƙasa to suna nufin duk bayan wannan kuma Allah zai dawo da mu shine a idza kunna idhaman nafira ay baliya mutafattita anuhuya qalu sai suka ce bayan an ce musu hakan zai faru tabbas za a dawo da ku bayan kun zama kasusuwan rididdigaggun kun zama kasar qalu sai suka ce tilka idan kharratun khasira to ai ko in haka ne wannan lokaci mun yi asara mana kashin mu ya bushe domin sun san basu shuka alheri ba daman me yasa suke gujewa a dawo da su din saboda sun san basu shuka alheri ba in an dawo da su din
za su gamu da sakamakon su kuma sakamakon ba zai musu kyau ba. Da haka qalu ay raja'ana ila alhayati qalu tilka suka ce in ku haka ne ay raja'atuna ila alhayati wancananka wanda shine dawowar mu zuwa ga rayuwa idan in sahhat in ya tabbata za a yi karratun to ya zama kome ne khasira na asara da tabewa babu riba a gare mu a cikin sa ai zatu khusranin ya zama kome a gare mu wanda yake na hasara na tabewa ba za mu so shi ba. An gane ko to shine ibnu kasir yace kalmar nakhira an karanta nakhira wa qala ibn abbas wa mujahid wa qatada ay baliya qala ibn abbas wa huwa al-azmu idha baliya kalmar nakhiru ko nakhiru ko nakhiratu ko nakhiratu shine kashi idan ya tsufa wa dakhalatir rihu fihi ya zama iska tana shiga cikin sa to idan iska tana shiga kashi bayan ya tsufa cikin sa yanzu babu bargo to yana bada wani sauti to wannan sautin asali a larabci shine nukhur din to daga nan ne aka samo sunan nakhira ko nakhira ana nufin kashin da ya tsufa ya bushe har ya zama iska tana shiga ta cikin sa tana fita tana bada wani sauti kamar fito da usur. Wa amma qauluhu ibnu kasir yace amma fadin Allah da yace ko qauluhum fadin su da zasu ce tilka idan karatun khasira fa qala muhammad ibn ka'ab al-qurazi yace qalat quraishawa ne suka ce la in ahyana Allah in dai Allah ya raya mu ya dawo da mu duniya bayan mutuwa ba'da an namuta bayan mun mutu la nakhsiranna wallahi sai mun ji ba dadi wallahi mun tabe lallai mun yi asara. Shine Allah madaukakin sarki yake ba su amsa ko shakka babu kuwa wannan abin da kuke gujewa faruwarsa sai ya faru. Da haka ya rage muku ku shirya ya rage kar ku shirya amma dai ko ba dade ko ba jima duk wanda ya mutu Allah sai ya tashe shi sai ya dawo da shi duniya kuma sai ya masa hisabi. To shine Allah ya ce fa inna ma hiya zajratun wahida kuma ku sani dawo da ku din da za a yi duniya ba wani aiki bane mai wahala. Zajratun wahida tsawa ce kwaya ɗaya tak Allah zai sa mala'ika yayi da ya daka wannan tsawar kowace rai za ta tashi daga cikin kabari. Shine fadin Allah wa ma amruna illa wahidatun kalamhim bil basar umarnin da zamu yi na tashin alkiyama ba wani abu ne mai yawa ba fa kalma ce kwaya ɗaya zamu yi umarni sai abin ya kasance kamar kifta ya ido wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari huwa aqrab al'amarin tashin alkiyama bai kasance ba face kamar kiftawar ido kai ma kiftawar ido ta fi shi wahala. Da haka ubangiji subhanahu wataala yana tabbatar da cewa dai lalle tashin alkiyama ba makawa zai yi. Fa inna ma hiya zajratun wahida fa idahum bisahira malai ce ai arradifa ana nufin busa ta biyu allati aqabaha alba'fu wanda tashin mutane daga kaburbura zai biyo bayanta zajratun tsawa ce ta mala'ika ai nafkatun busa ce cikin ƙaho wahidatun ƙwaya ɗaya kaɗai fa idza nufikhat da an busa fa idahum bisahira sai kaga duk mutane sun tashi akan doran ƙasa. An gane ko da haka kalmar as-sahira ana nufin wajhul ardi fuskar ƙasa fa idahum bisahira ai kullul khalaiqi bisahira biwajhil ardi ahya'an sai kaga dukkan halittu sun fito kan ƙasa wanda da suna cikin kabari amma sai ƙasar ta tsage sai su dawo sama shine ma'anar fa idahum bisahira ahya'an araye ba'da ma kanu bi batniha amwatan bayan da suna cikin ƙasa a mace to wannan shine abin da zai faru da an yi busar kaho ta biyu shikenan sai ƙasa ta tsage shikenan sai mutane su rinka fitowa. An gane ko shine Allah madaukakin sarki ce yawma idhin yasdurun nasu ashtata ranar da zaka ga mutane suna fitowa ɗaiɗaiku daban-daban li yurau a'malahum dan a nuna musu ayyukansu kowa zai ga abin da ya aikata wanda ya aikata alkhairi ya gani wanda ya aikata sharri ya gani. Malai ce thumma masala ta'ala kayfa istidrajihi biman yashri'u fil iqdami ala takdhibi ayatihi to ayoyin da za su zo kuma gaba Allah madaukakin sarki zai ba mu labari ta yadda yake yin abin nan talala mai kamar sake mana Allah ya kyale ka kai ta yin abin da kaga dama kaga kamar ba zai kama ka ba to Allah yakan yi haka ga wanda suke karyata ayoyinsa amma fa ba wai dan sun gagare shi ba ko dan sun fi karfin sa
dan haka al'adarsa take Allah ba yi da gaggawa, ba yanzu kana laifi yake kama ka ba, yakan jinkirta maka saboda wata hikima tasa. Daga cikin hikimomin ko dan in kana da rabo ka shiri ka tuba, idan kuma baka da rabo to ka tara zunubi da yawa ta yadda shi ma in ya kama ka zai maka azaba yayi maka da yawa. Yasa yace wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, kar ku dauka Allah bai san me azzalimai suke ba, yana sane. innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar famahhilil kafirina amhilhum ruwaida sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. To da ka min babil istidraj, amma ana nuna min lokaci yayi sai mu tsaya nan domin matashiya ce daidai, sai mu tashi faɗin Allah hal ataka hadithu Musa. Abinda muka faɗa ya zama daidai Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.